sai da suka gargaɗe shi akan cewa kada ya yadda ya fara, ya ce lallai ya je ya gani lallai zai iya wasan, lallai shi bai taɓa yin wani wasa a rayuwa wanda ya fara ba tare da ya kai ƙarshen sa ba. Labarin wasu tsagerun yara ne 'yan makaranta wanda babu abin da suka iya in banda shaye-shaye, wasu gurɓatattun halayya dai dukansu sun tara a rayuwarsu. So duk kuma wani malami wanda aka kawo musu a makaranta sai sun tabbatar da cewa lallai wannan malami ya bar duniya, wannan takensu ne kuma alƙawarinsu ne. Ana cikin haka sai jarumi ya bayyana, wato wanda zai kawo ƙarshen su. Wane ne wannan jarumin? Jarumi Bijay Talafati ne wanda muka fi sani da Mai Adda. Shi ya bayyana a cikin wannan fim sannan kuma ya taka wa yaran nan birki akan abubuwan da suke yi. Ya yi signing contract na tsawon wata 3 yayin da ya yi alƙawarin cewa ya ɗauki wata 3 in dai har bai kawo ƙarshen abin da yaran nan suke aikatawa ba, to lallai a tarkata mai kayansa ya bar gurin domin ko ba zai iya ba. Wanda kuma shi tsarinsa ne cewa in dai ya fara aiki ba a taɓa yin wani aiki a duniya wanda ya fara ba tare da ya ga ƙarshen shi ba. Don ganin yadda ta kaya, ku biyo mu a cikin wannan fim ɗin mai suna Master.